Akwai wasu ƙwayoyin cututtuka wanda suke kamuwa a fatar jikin mutum ko jikin mutum, wanda za ku ga kamar ba komai ba ne ba, ka dinga jin ƙaiƙayi wurare daban-daban, za ku ga kamar ba komai ba ne ba, ku ta zama cikin wannan matsalolin wanda sanadiyyar haka suna haifar muku da matsaloli na ciwuwwuka, su ɓata muku fata da sauransu. To duk wanda za mu lissafa abubuwan wanda suke kawo wannan abubuwan, duk wanda ya ji wannan abubuwan to tabbas yana da matsala ta ciwon sanyi insha Allahu, kuma za mu hiɗi magani yanda za a magance abubuwan. Kada a manta da following da liking da sharing don 'yan uwa su amfana. Akwai ƙaiƙayi na ido wanda yana taimakawa, wanda ciwon sanyi yake taimakawa wajen sa ƙaiƙayin ido, wanda sanadiyyar haka mutum zai iya rasa ganin shi ko wani abu, ko kuma idon ya ja ya lalace ya samu matsala, wanda kuma daga haka mutum zai iya rasa gani. Sannan akwai ƙaiƙayi na mace wanda duk wanda yake kamuwa da wannan ƙaiƙayin